Muna muku maraba da zuwa Hausa Productive. Burinmu shine mu tunasar da ku abubuwan da baku sani ba ko kuka manta. In baku danna subscribe ba, to tabbas an bar ku a baya. A danna subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu saurare barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu mai albarka, shirin da kan ilmantar kuma ya faɗakar da masu saurare. Kai tsaye kuna sauraron shirin ne daga channel ta Hausa Productive. A yau shirin namu ɗungurungum ya miƙa akalarsa ne akan matasanmu wato samari. Domin kuwa shirin namu ya yi duba tsaf ya gano wata matsaloli da suke damun samarinmu. Ta yadda ba za su iya tunkarar budurwa ba wadda suka gani kuma suka ji suna so. Tabbas rashin yin hakan ba ƙaramar matsala ba ce kuma illa ne gare ka ko nan gaba. Saboda haka shirin namu ya zo da wasu hanyoyi waɗanda za ka bi su domin tunkarar budurwar da ka gani kuma kana so. Tabbas kasancewarka mai kunya wannan ba baƙon abu ba ne, amma ka sani hakan zai iya baka matsala a nan gaba lokacin da ka ga wata budurwa kuma ka ji kana son ta. A maimakon rayuwarka ta ci gaba a haka, to me zai hana ka samar wa kanka mafita? To, kakarka ta yanke saƙa, domin kuwa muna farin cikin sanar da kai cewa mun zo muku da hanyoyi waɗanda za ka bi su a sauwaƙe domin sanar da budurwa ƙudurinka wadda ka gani a lokacin kuma ka ji kana son ta. Domin kuwa kasa faɗa mata ba ƙaramar illa ba ce kuma cuta ce da za ta iya taɓa zuciyarka. Wannan cuta ita muka fi sani da zurfin ciki. Domin gujewa faɗawa illar wannan cuta ko kuma ibtila'i, ga jerin abubuwan da za ka bi domin maganinsu. To ga yadda samari ko saurayi zai iya tunkarar budurwar da ya gani kuma ya ji yana so. Na ɗaya, kada ka tunkare ta idan ka ga ta tsaya tana yin wani abu, watakan tana busy. Ka sani cewa duk lokacin da ka ga budurwa ka ji kana son ta, sai ka tafi domin ka sanar da ita sai kuma kaga tana magana da wani ko kuma tana busy ko kuma tana wani abin daban, to gaskiya kar ka faɗa mata a lokacin, ka tsaya ta gama, domin kuwa ko ka mata magana a lokacin ba za ta saurare ka ba, za ta ci gaba da uzurinta ne. A danna subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Idan ka ga tana magana da wani, to ka jira ta a gefe har ta gama, sannan ka ƙarasa gabanta, kai mata magana. Haka idan ka ga tana aiki, ka tsaya sai ta ƙarasa. In dai ba aikin kaga zai yi yawa ba, za ka iya ma zuwa idan har ka ga ko zan iya taimaka miki, to kaga anan ma ka samu dama. Wuraren da ya dace ka samu mace kai tsaye kai mata magana shine kamar restaurants, malls ko kuma supermarkets. Wannan irin wuraren shine mutane sukan je domin su haɗu da baƙin fuska haka, to wannan gurin shi ma ya yi daidai ka samu budurwa kai mata magana. Sai na biyu, da zarar ka haɗa ido da ita, to kada ka ɓata lokaci ka tunkare ta, kai tsaye kawai ka tunkare ta. Ma'ana kada ka tsaya kai ta kallonta, kai ta kallonta, kai ta kallonta, kana ta kallonta, kawai da zarar ka haɗa ido da ita sau ɗaya, biyu, uku, domin ko a musulunci ba a son ka fiye kallon mace, to ka tunkare ta ka gabatar mata da uzurinka. Tsayawa kallonta sosai kan sa ta fara zarge-zarge kuma ta tsargu kuma ka sa ta kasa nutsuwa. Zai sa ta fara ma kallon gara ko kuma ta dinga ma wani kallo na daban. Kawai ka je ka tunkare ta kai tsaye kamar yadda za ka yi magana da ƙanwarka ko kuma wata, cikin dai nutsuwa. Kar ka yi mata wani magana haka, ka yi mata magana cikin nutsuwa, ka je ka tunkare ta, to za ta fahimci me kake akan ka tsaya kai ta kallonta. Domin kuwa mu mata ba ma son wannan yawan kallon, mutum ina kallon ka tun kana ganin ya ma kallon ɗaya, kana jin burgewa ne ya ma, sai ka fara tsarguwa, ka fara tunanin akwai wani abu ko kuma ka dinga mai tunanin gara ko kuma ɗan ƙauye haka ko kuma wanda ma bai san abin da ke ba, ko kuma ka dinga tunanin akwai ma wani abu a ƙasa. Shi yasa yake maka wannan kallon. Sannan kada ka ɓata lokaci zuwa wurinta, da zarar kun haɗa ido kawai ƙarasa gare ta, sannan kai mata sallama, ba salamu alaikum ba, kai mata amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya ke nitsatsiya
wanda tun da na zo nan gurin ban ga wata mace mai kyau kamar ki ba, da dai sallaman wanda za ta tsaya tabbas ta saurare ka. Sannan abu na uku, tattaunawar taku ta zama mai ma'ana. Kada ka tsaya gabatar da kanka da tsayi haka har shirar taku ta kare, domin wata ma tana wucewa ce za ta yi cewa ne masa ya bani labari akan tarihin shi ko kuma me da zai tsaya yana ta min wani magana akan sa. A'a, kan mata shirin da za ta ji tana so ta ƙara ganin ka nan gaba. Misali, ka ɗan yi abun barkwanci haka ban dariya, domin mata muna son abun ban dariya da barkwanci. Ka ɗan mata wasa haka barkwanci dariya da ɗan wani labari da zai sa ta ji tana son ta ƙara ganin ka. Za ka iya fara cewa, na hango ki ne daga nesa, sai na ji cewa idaniya na ba za su iya jure kallon ki ba, domin kuwa in har na tafi ban miki magana ba to tabbas ne wa zuciya ta laifin da ba za ta iya yafe min ba, ni kaina ba zan yafe wa kaina ba. A danna subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Ko kuma za ka iya fara mata magana da cewa, tun da na zo gurin nan ban ga nitsitsiyar mace ba kuma kyakkyawa wadda ta yi kwalliyar da ta burge ni kamar ki ba. Tabbas ke kaɗai ce tauraruwa da ta haske duk matan da suke cikin wurin nan. Shi yasa na ji ba zan iya jurewa ba har sai na zo na miki magana. Ina fatan za ki saurare ni. Idan kuma kun ɗan saba da juna, ma'ana kun ɗan daɗe ka santa ko kuma da kuna dai wasu maganganu da suka taɓa haɗa ku, ko da kuwa sau ɗaya ne kun ɗan taɓa haɗuwa kun gaisa, to shirar taku kafin ka fara za ka iya tuna mata abin da ya faru tsakaninku baya, musamman na ɗan dariya. Ko kuma idan sau ɗaya kuka haɗu sai ka ba ta labarin farkon haɗuwarku, sai ku ɗan yi raha ku yi dariya, kafin nan sai ka gabatar da manufarka. Tabbas saƙonka zai isa. To, sai abu na hudu, kada ka damu idan ka ji kunya. Tabbas za ka ji kunya lokacin da ka tare ta kana gaya mata. To, amma idan ka ji kunyan nan tana neman ta kama ka, kar ka damu, ka danne a zuciyarka, ka bar abin iya zuciyarka. Duk irin yanda ku kake ji, sai dai za ka iya ce mata, a duk lokacin da na ga wani baƙo ko kuma wata nake son yi masa magana, nakan ji wani abu kamar kunya. Amma duk da haka ba na son hakan ya yi tasiri ta yadda zan kasa gabatar miki da abin da na zo da shi, domin na san ko na tafi ba zan yafe wa kaina ba, kuma na yi babban kuskure ta yadda zan ga kyakkyawa irin ki kuma na tafi ba tare da na yabi wannan kin naki ba na yi miki magana. Gaskiya ban kyauta ba, ban yi adalci ba. Tabbas za ta iya yiwuwa ita ma a lokacin ka burge ta har ta ji wani abu a kanka. To kaga a nan an samu nasara. Tabbas mata suna son a yabe su sosai, don haka lokacin da ka ganta kafin ka gabatar mata da ƙudurinka, ka yabe ta, ka yabi kyanta, ka yabi halinta, ka yi mata barkwanci da wasa ta yadda za ta ji ka burge ta sosai. Kada kai tsaye ka furta mata abin da kake ji, ma'ana ka furta mata so, domin ko kana furta mata ba za ta anshe shi ba. Amma in dai kai mata haka, za ta so ta ƙara ganin ka, ta ƙara jin ka, daga haka har ta anshe ka. Sai abu na 5, ka ci gaba da tambayar wasu abubuwa domin hirar taku ta ɗore. Ba wai kasafai tambaya komai ka zama sai ka ce wani ka je ɗaukan rahoto, ɗan jarida ya je ɗaukan rahoto, ko kuma sai ka ce ka dinga mata tambaya wa'anda ba su dace ba. No, tambayar da za ta sa ta jin nishaɗi ko shauƙi ɗan jefi-jefi haka dai, akan wasu lamarori na rayuwa. Wannan shi zai sa shirar taku ta ɗan ɗore, har ta so ta sake ganin ka domin jin wani labari daga gare ka. Sai abu na 6, kada ka yi mata ƙarya. Tabbas duk wata mu'amala da aka saka ƙarya a kanta dole sai ta ruguje, kowane irin relationship ne kuma da tsawonsa, domin ramin ƙarya aka ce ƙurarre ne. Ko me za ka yi ka sanya gaskiya a ciki, domin kuwa baka san iya ƙarshen mu'amalan ku ba, za ta iya yiwuwa ta kai ku ga aure. To ya za ka yi idan ta gane cewa duk abin da ka fara gaya mata ƙarya ne? Kai kanka ba za ka ji daɗi ba, ballantana kuma ita. A danna subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
ya kamata ka faɗa gaskiya, domin yawanci abubuwan da maza ba su gane ba, gani suke kamar ƙaryar ka ce za ta sa mace ta so ka. No, ba haka bane ba. Akwai abin da idan har ka faɗa mata gaskiya za ta ji ka burge ta, za ta ce kai wane ya burge ni, baya ƙarya, yana da gaskiya, wallahi har ya burge ni. To kaga daga haka an ci da man kyautatawa ita take sa shakuwa, kana kyautata mata haka shakuwa kuma ita ke haifar da soyayya, daga haka har ku ɗore ku kai ga kun yi soyayya. A lokacin tabbas dole a lokacin da ka tunkari budurwa ka ji kana son ta, wadda ka gani a lokacin zuciyarka za ta dinga gaya maka abubuwa daban. Ka ce mata kaza za ka burge ta, ce ne kana da kaza za ta burge ka, kai mata kaza za ka burge ta. No, kawai ka fito mata a mutum. Akwai abubuwan da za ka yi za ka burge ta, ba sai kai ƙarya ba. Yes, akwai su. To amma kuma duk da haka kada ka kuskura kai mata ƙaryan, ka danna zuciyarka, ka gaya mata gaskiya da gaskiya abin da yake ciki shine. Amma idan ka mata ƙarya ka sake ta gane kana da ƙarya, ko ina ta ganka za ta tsane ka ne, za ta dinga wancan makaryacin kaza nan yazo ya ce min kaza. Amma in ka mata gaskiya, ko da bata amince ba, in ta ganka sai ta ce kai wane ya burge ni, daga haka sai ta ji tana son ka. Sai abu na 7, ka nemi damar ku ƙara haɗuwa a gaba. Ko da a ce a lokacin kawai ta burge ka kuka gaggaisa, to ka nemi dama ku ƙara haɗuwa, domin idan baka nema ba, ko da ta ji lokacin da kai mata wasu abubuwan ka burge ta, idan ta ji baka nemi ku ƙara haɗuwa ba, za ta ce ashe ma yaudara ne, mai yaudari ne, ko kuma me irin samarin nan ne su ga wancan su kula, su ga wancan su kula. Amma idan ka buƙaci ko number wayarta ko wani guri da za ku ɗan haɗu, ka ce gidansu, za ka zo gidansu ka nemi address ɗinta, ko kuma ka nemi ku haɗu ko da a social media ne, to tabbas za ta san cewa ka damu kuma da gaske kake. Ba za ta baka number, amma yawanci za ka ga ba sa son bada number mata. Hakan yake tabbas. Idan kuka yi gaggaisa, kuka gabatar mata duk abin da zai yi, ka burge ta, za ka ce zan so a ce na ƙara jin daddaɗar muryar nan taki, wadda ta fi sarewa daɗi a gare ni, ko kuma zan so in sake ganin kyakkyawar fuskar nan taki, domin kuwa na tabbata in har ban sake ganin ta ba, ba zan iya samun nutsuwa a zuciyata ba. Zan so in ziyarce ki domin mu ƙulla alaƙa ta yadda za mu ɗore, kullum i kasance ina jin muryarki kuma ina ganin ki, domin ina son ki zame min wani jigo a rayuwata, domin tabbas daga ganin ki na tabbata wata alkhairi ce a gare ni, kuma tabbas tarayyata da ke za ta samar min da alkhairi, domin ganin ki na tabbata kin fito ne daga gidan mutunci, kuma akwai alkhairi a tare da ki. Kowa ce za ta baka number, kuma za ta ma adireshi. Sannan ku haɗu tabbas, ka nemi account ɗinta da take amfani da shi, misali a Facebook, ka nemi number ta, ka dinga mata text. Sannan ka nemi haɗuwanku a gida, ka zo ku yi fira har ku saba, ka gabatar mata da ƙudurinka. To samari, wannan su ne hanyoyin da ya kamata ka tunkari budurwar da ka gani kuma ka ji ta yi ma kana santa. Ku kasance da mu domin jin me za mu kawo muku nan gaba. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A danna subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.